sai ya yi sallama an ansa kuma ya nemi izini an ba shi izini. To ina ga bako ko ziyara ba a so ka kai ma mutum wannan lokacin ba, bayan sallar isha'i kafin ga jama'a masu imani, kamar yadda Allah ya ga mana cikin suratu tabara, awalan mai ila tsaye ko ƙahun musafatin wa ya ƙafidna, ba sa kallo zuwa ga tsuntsaye a samansu safatin suna buɗe fuka-fikinsu wa ya ƙafidna kuma suna damɗe fuka-fikin suna tashi haka. Kana ganin wannan fifiken shi ya rike su a ma yumsiku hunna illa rahman, ba abin da ke rike sai Allah mai rahama. Innahu bi kulli shay'in basir, kuma lalle shi game da dukkan komai mai gani ne. Allah na ganin tsuntsu a can sama. Wannan fuka-fiki din da budewa da damkewa da yake da fuka-fikinsa, wannan kawai alama ce da Allah ya sa sababi na wato tsuntsun ya yi tashi. Shi Allah yana yin abubuwa ne da sababin shi, kaza shi ne sababin kaza shi ne dalilin kaza. Wannan gasu ɗin da kuma tashi da fuka-fikin sai zama mai buɗewa da rufewa shi ne sababi na tashin, amma haƙiƙanin gaskiya Allah shi ne ke rike su a sama, kuma shi ke ba su ikon wannan tashi ɗin da buɗewa da rufewa. Har a nan wurin Abubakar Gumi Allah ji ɗansa da ya zo tafsirin wannan ayar a cikin Rabbul Adhan ila ma'anil Qur'an, yake cewa a nan wurin za a fitar da mi da jirgin sama shi kuma, tunda suran tana magana ne akan ni'imomin da Allah yake mana. Ni'imar da ta fita tsuntsu ita ce ni'ima ta jirgin sama, saboda shi tsuntsu yanzu kafin ka ni'imce shi ila sai ka sa roba ka harbe shi ka danko, ko ka sa kibiya ko wani abu da za ka farauto shi. In ka yi sa'a ka farauce shi, in baka yi ba kuma ya gudu. Amma shi jirgin sama na a nan ƙasa aka yi shi, sai a yi shi kuma ya loda mutane, ya ci mutum 500, ya ci mutum 2000, ya ɗauke su a lokaci guda, ya yi tashi da su a sama, ya kuma je ya sauke su a inda za a je cikin lokaci. Ki kaga wannan ma shi ma jirgin sama ni'ima ce ma da Allah mana wadda ta fi tsuntsu. Allah ya so ya gaya mana jirgin sama ne, amma a lokacin sahabbai babu jirgin sama din, hankalinsu ba zai ɗauka ba, sai ba su misali da mi
da tsuntsu, wanda yanzu kuma mun samu abin da ya fi tsuntsu zama ni'ima gare mu a can sama, dan zai kwashe mu ya kwashi kayan mu. Kaga wannan babban ni'ima ce da Allah ya mana. Kamar yanzu daga nan zuwa Saudiya za ka yi awa 4, sannan kuma daga nan zuwa China za ka yi kamar awa 10 ko 12 daga nan ka kai China, wanda a can da tafiya ce ta shekara da shekaru. Mutane za su je aikin hajji tafiya ta kafa, wasu wani wuri sai sun kai inda bina ta yi su yi tsaya su yi noma, a ba su aron gona su yi noma, su ɗebe amfanin gonar su saida, sannan kuma su ƙara da wani daga can ya mutu, wani bai je aikin hajjin bai tsaya wata ƙasa ya ci gaba da zama a wurin, wani kuma yana dawa bai dawo Najeriya ba. Haka za ka yi ta samu ire-irensu suna nan sun makali, yanzu sai dai jikokinsu da 'ya'yansu suke a wurin, sai su faɗi tarihinsu cewa iyayen sun je aikin hajji ne suka je bita Sudan, daga wurin suka tsaya. Haka dai za ka ta jin labari daban-daban. Amma yanzu jirgi da ɗauke mutane tsanyace kai su ya aji kuma ya dawo da su. Ta lallai a cikin haka akwai ababen lura ga jama'a wanda suke masu hankali. In mutum yana da imani ya kamata ya yi izina, ya yi la'akari da waɗannan abubuwa. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah sai ya muku natsuwa a ɗakunan. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan, kuma sai ya muku ɗakuna daga fatar dabbobin ni'ima, dabbobin gida kamar raƙumma da shanu da tumaki da awaki, su ne an'am, dabbobin ni'ima. tasfiqunaha, kuna nade su ku rage musu nauyi yauma ba'alukum, ranar tashin ku. Saboda larabawa akwai wanda suke kamar fulani a cikin su, suna tashi daga ƙauye zuwa wani ƙauye, daga wani wuri zuwa wani wuri, su je kwargo, su je kahe, su je cirani, kuma su dawo. Wani daga nan ya tashi ya koma can kenan. Haka da dabbobinsu da suke kiwo. Wa yawma iqamatikum, da kuma ranar zaman ku, yana tafiya ana sai ai zango a wani wuri inda za a yi wata ɗaya, sati ɗaya, 2, 3 kaza sai ya zama sai ya zama wannan ɗakin suna tafiya da shi, shine ake ce ma tent a yanzu. Ko akan hanya za ga police ko mobile police ko sojoji suna da irin shi, amma yanzu zartan fol ne ake yi. Sai ga an kafa shi a ƙasa, an kafa ƙarahuna an ɗaure su, sai su shiga ƙarƙashi. Zai masu maganin rana, zai rage masu sanyi ko zafi ko abin da ya kama da haka. To shi ne da na fata ne ake yi, yanzu ɗaki ne amma mai na fata. In an je a wuri sai a kafa shi, idan aka kakkafa itace sai a ɗaɗɗaure wannan fatan a jikin itace. In an tashi kuma sai a cire shi daga itacen sai a naɗe, sai a ɗora kan bayan raƙumi ko sa ko wani abu, sai a ci gaba da tafiya. Allah ce wannan ni'ima ce da ya yi ma larabawa, saboda ƙur'anin balarabe ne, to sai ana magana da larabawa. Sauran kuma jama'a sai su biyo ta baya. To kuma muna amfani da fata ta dabbobi da dama, a gane har muna da dukawa wanda za ka je su yi maka abun nan, kamar su sa maka, su yi maka kube na wuka in ka sai wuka, kamar barho ko balati ko kuma wuka haka mai kaifi 2 ko adda, sai su yi maka, ko takobi sai su yi maka kube da wannan fata din. Ko a yanzu haka kaga ana amfana da fatu, wannan ni'ima ce ta Allah. Bal ma yanzu hata takalmi ake yi na fata. Akwai jaka ta mata da suke ta fata da suke ratayawa ake sa. Akwai fatar agogo wanda ake daurawa a hannu, shi ma akwai na fata. To suna nan dai
kala daban-daban amfanoni da ake da fata, amma nan wurin Allah ya faɗi mi ɗaki wanda yake kai ne zai amfana gaba ɗaya, sakamakon a ce bugan wuka ko fata agogo ko takalmi kawai ko abin da ya kama da haka. ila yanzu ma har riga ana iya ta fata don maganin sanyi, a lokacin sanyi sai mutum ya sa don ta yi masa maganin sanyi. wa min aswafiha, wannan dabbobin ni'ima daga cikin suf ɗinta wato gasunta, nan tumaki kenan, shi wannan suf ɗin ya danganci gashi na tunkiya, shine za a aski, idan aka aske shi sai ta ƙara yin wani gashi a aski, da za ka aske sai ana yin tufafi da gashin tumaki ɗin, sai zama an yi tufafi da shi wanda ake ce masu. shi ne nan da Allah ya kawo cewa mai aswafi a jam'u ne na su, wato wanda ake tufafi da shi. wa aubariha, da kuma gyawaskarta. menene gyawaska? shi kuma su ne wanda ake ce mazakoka, wato gashin fika-fikin tsuntsu wanda tsuntsu ke tashi da shi, kamar kaza ko agwagwa ko talatalo ko ɗawisu ko abin nan, wato da sauransu dai, duka wannan wanda suka shafi dangin abubuwa masu tashi irin su zabi da kurciya da sauransu, tantabara da hasbiya, wannan kusan mun san su. to gashin su shine ake cin wabu, shine jam'i shi aubadiha, wannan gashi na tsuntsaye shi ma ana amfani da shi. har yanzu in za a yi riga maganin sanyi ana sami gashin tsuntsun a ciki dan dai ta yi kauri ya zama kuma ta rage abin nan. shi ma gashin tsuntsaye akwai amfanoni da ake yi da shi da yawa. wa ash'ariha, da kuma gasu, nan gasu irin na awaki ke da na raƙumi, shi ne ake ce mai sha'aru irin na mutum, shi ma ana amfani da shi asasan a matsayin kayan ɗaki, sai a yi kayan ɗaki da su kamar tufafin sawa ko tuma ƙasa. idan an samu mai gida abinci sai a rufe shi da wannan tuma ƙasa ɗin, a gane da sauran abubuwa wanda yake kayan ɗaki. wani kuma a bango za a sanya shi zai zama mai ado, wani kuma bisa gado za a shimfiɗa shi. wa mata'an, da kuma jin daɗi ilahin har zuwa wani lokaci, yadda jikin mutum ya lastin ya zamo ka kare kanka daga kaza, ka samu kaza ya sauka maka kaza. wannan abubuwan mutane za su ji daɗi har zuwa wani lokaci da rayuwar mutum ta ƙare. wannan ni'imomi ne daga cikin ni'imomin da Allah ya mana. sai ce wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa, Allahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan wa ja'ala lakum minal jibali aknana وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. والله جعل لكم مما خلق ظلالا، kuma Allah ya sanya maku, wato ya sa domin ku amfanin mu mutane. Allah ya sanya mimma khalaqa daga duk abin da ya halitta zilalan, ya sanya inuwa, ya sanya min inuwa. kaga wannan masallaci yana da inuwa, yanzu nan inuwa sa muke sha. idan ka je icce ma bishiya za ga tana da inuwa, wannan ma ni'ima ce wanda za ka shiga ka sha wannan inuwa. sannan kai ma kanka kana da inuwa, dabba ma tana da inuwa. komai ma Allah da yace ya halitta a duniya sai mashi inuwa. da Allah ya ga dama da ba abin da ke da inuwa
kana cikin ɗaki amma kuma zafin rana yana damunka, kana ƙarƙashin bishiya zafin rana na damunka, kuma ga ta da ganyaye amma kuma ba rumi ba inuwa, inda Allah ga dama sai ɗauki inuwa komai. Ka ɗora hannunka a bisa kanka amma kuma zafin rana yana dukanka saboda hannunka bai da inuwa. Ka ɗauko amburela ka riƙe amma kuma babu amfani, ba ta da inuwa ballantana ta kare ka daga zafin rana. Ka je gindin dutse ka kewaya amma mi za ka ta jin zafin rana, ba abin da zai kare ka daga zafin rana. Amma daga ni'imar Allah da falalarsa da rahmarsa duk abin da Allah ya halitta sai masa inuwa, gwargwadon girmansa gwargwadon faɗin inuwarsa. Wannan ni'imomi ne na Allah da ya mana, da gini da bishiya da dabbobi da komai a gane har da shi tufafi din da fata da Allah magana ya ce wannan inuwa din ni'ima ce Allah ya mana. A ga wani kofi ya ce mi sai yana ganin inuwa arha a banza kamar ba to akwai ranar da mutum za a tambaye shi game da wannan ni'ima ta inuwa sun malatu su alun da yau mai izin anin na'im za ta mai ku a ranar a wannan yini game da nemomi. Sai safai suka ce ma alaihi sallallahu alaihi wasallama mu wace nema muka ji, ko da yaushe muna rataye da takubban mu abubuwa guda baƙaƙe guda biyu muke ci, da bino da ruwa, busasshen da biyu ne da ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce wallahi wannan ita ce ni'ima. Sai Allah ya tambaye ku game da ni'ima ta dabino da ruwa, game da mi da ni'ima ta dabino da ruwa. To kaga ni'imomi da Allah ya mana sai ya tambaye mu, kai suna ganin kamar dabino da ruwa kadai ne ni'ima. Ai akwai inuwa ma ni'ima ce. Kenan da wanda ke tafiya cikin mota da wanda ke tafiya kan mashin, wa zai fi shan tambaya na tashin kiyama? Mai mota, saboda shi mai mota yana cikin inuwa ne, shi kuma mai tafiya kan mashin fa yana cikin rana ne, rana na dukan shi. Yawa ila ma motan akwai AC, kuma AC ma mai karfi, ka gane an rufe duka kofofi, iska ma ba ta shiga, in ya wuce wuri bai jin warin hayaki ko hayanin mutane, duka yana cikin aminci. To ni'ima ce wannan rufin motan, inda Allah ya ga dama jin inuwa sai mutum ya ta jin zafin rana, kuma gashi yana cikin mota yana zufa, kuma saboda an cire inuwar rufin mota. To kaga wannan mai inuwa ce. Ka sa hula amma kuma hular ta haka ba ta amfani. Ka ta yanzu idan zafin rana ya yi maka ƙarfi a kai, kwakwalwarka ta samu matsala, sai ga mutum ya faɗi kawai, suturku ya kama shi, saboda zafin rana ya yi mashi ƙarfi a kwakwalwa. Kaga duka wannan ni'ima ce. Wanda ke da mashin kuma ya fi tambaya, zai fi shan tambaya fiye da mai keke. Mai keke kuma ya fi mai tafiya a kafa. Sannan su masu tafiya a kafa ma kala daban-daban ne. Akwai mai takalmi kwabashu, akwai mai sandals, akwai mai silifas. Masu silifas ma akwai wanda a baya ya yi sufana. Gwargwadon nema ka gwargwadon tambaya ka a ranar tashin kiyama. Amma duk da haka sai kawai gwagwarwa muke muga kowa ya tara, kowa sai ya shiga cikin ni'imomi wanda za a bashi tambayoyi. Ko da garwacin wuta aka ajiye, wanda in kuka taka, wanda ya riga ta ga kafan shi ya nuna ya fi shan ni'ima. Kaga mai AC zai fi shan tambaya fiye da mai fanka. Mai fanka kuma zai fi shan tambaya fiye da mai mafefeci. Akwai wanda kudin mafefecin bai da shi ba, bai da Allah bai hore mashi abin zai sai mafefeci da zai rika fifita ba.
to kaga mai mafifici zai fi shan tambaya fiye da mara mafifici. to haka ni'imomi Allah ya mana shine yace wallahu ja'al lakum mimma khalaqa zilalan, ya sanya inuwa waja'ala lakum minal jibali aknanan, sannan ya sanya muku daga tsauni wato babban dutse aknanan wuraren zama. wurin zama aka ce kinnu shine daki. larabawa suna zama a cikin daki na dutse, wato ya zai zama kamar katanga, kamar shishinu katanga. wa ma'aƙil, kuma yin wurin za ka je ka yi baccin rana ka natsu a saman dutse. akwai wuraren hutawa saman tsauni, akwai bishiyoyi, akwai kogo, akwai rami, kamar kogon yare da annabi ke zuwa yana ibada. akwai duwatsu da ake samu wurin natsuwa haka da zai zama maka kariya. su can mutanen da a saman dutse suke zama, a gane, saboda kodawa za su kawo musu hari daga nesa suna hangen su daga nesa. kuma kafin waɗancan su hau kan tsaunin, su kuma sun san yadda za su kare kansu daga wuri. kafin su same su a saman tsauni to sai sun yi wato sai an yi ba ta kashi, sannan kuma sai an ɗauki lokaci, sai an hikima. shi yasa garin kuta ake ce mashi kuta. abinda ake nufi da kuta da hausa, kuta ɗin gwaranci ne. in bagwari ce kuta to yana nufin tsauni. da garin saman tsauni yake, a hankali ne ya ta saukowa zuwa ƙasa, amma asalin shi saman gari ne. shi yasa ake ce mashi kuta, wato ana nufin tsauni. to mutanen da haka suke, zai wahala daga an yi gari ba kusa ga wani tsauni ba a can da, saboda dutsen tsauni ya zama kariya. su mutanen da sun san amfani da muhimmanci na ainihin tsauni. waja'ala lakum sarabila taqikumul harra, sannan Allah ya sanya muku wasu wando wanda zai kare ku daga zafin rana. aka ce sarabil jam'i ne na sirbal. aka ce sirbal shine turoza da turanci. turoza wato dogon wando. ka kenan akwai wando a ƙur'ani, kasa ko suna cewa zamanin zai ba wando sai dai izar. to shi alƙur'ani ya faɗa ya ce akwai wannan tun kafin zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam suke amfani da wando su larabawa. a gane, balma annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai wanduna kamar da Abu Hurairah rawaito mana cikin Ibn Majah wanda yake 3222. to saboda haka akwai wando, annabi ma ya taba sayan wanduna har yayi kyauta da su. suna kare ku daga zafin rana. kaga yanzu in kana sa kayanka sai ga kayanka na kodewa, har ma suke ci a kafada saboda zafin rana. amma kuma jikinka yana nan very smooth, yana nan da masa. me yasa? saboda zafin rana yana tsayawa ne saman tufafi. kaga wannan ni'ima ce da Allah ya yi. yanzu ma har da lema ake amfani da ita, wanda zai kare da sauran jikinka da kayan naka ma kada su kode. wasu rabila ta ƙefun ba'asakun, da kuma wasu wanduna da suke kare ku daga yakinku. shi da ake ce masilke da turanci suna ce mashi bullet proof. kamar annabi Dawud, Allah subhanahu wata'ala ce ya jibalu awrubi ma'ahu wa tsayin wa alanna lahu alhadid. ya ku duwatsu ku yi tasbihi, ku mai da al'amari zuwa ga Allah tare da annabi Dawud.
wa tsayir kuma tsuntsaye ku yi sai Allah ce wa alanna lahul hadid muka tausasa mashi karfe ya zama mai taushi a wajen annabi Dawud ani imal sabigatu yace kai tufafi na karfe masu rufe jiki masu kare jiki daga kibiya da mashi da takobi da sauransu waƙaddir fisar da sana kuma ka tsara yadda za ka yi surdin doki na ƙarfi kaga annabi Dawud yana yi wannan silke din wato bulletproof na ƙarfi wanda ake cewa garkami wanda ƙarfe ko wasa ka ba zama ba tafiya da akwai da za a yi shi yadda za ka rika tafiya da shi ka hau doki da shi ka yi yaƙi da shi ko an harbo da kibiya ko an soke ka da mashi ko an sare ka da takobi ba zai kai a jikinka ba zai tsaya ga wannan karfe din Allah ya ce ai shine yasa wannan shi makeri yana ganin shi ke kerawa amma wa ya bashi kwakwalwar ta tunanin Allah ya bashi wa ya bashi ikon motsawa yayi wannan Allah ne ya bashi sannan kuma Allah ne ya kaddara kada ka bata lokacinka cewa nasara asara ya aka yi kirkiro mota yayi kwalta yayi kaza a kawai ka dauka ni'imomi ne da Allah ne imta mu da su sai Allah ya kaddara suka zo ta hannun wani mutum ko wasu mutane daga cikin mu mutane saboda mun ce Allah bayan abu ba sababi kamar da muka faɗa yanzu cewa mai tsuntsu Allah ke rike shi a sama wannan ayat ta 80 ba daya ke rike shi a sama ma yumsikuhunna illa Allah a can suratu tabara kuma aka ce ma yumsikuhunna illa rahman sai Abubakar kuma yace to ga wata ni'ima da ta fita tsuntsu shine jirgin sama a cikin raddul azhan jirgin sama wanda Allah ke rike shi a sama kada ka dauka bature ne ko abin nan Allah ne ya mana ni'ima sai ta zo ta hannu wanda ta zo hannunsa sai muka ni'imtu da ita to ka rika dauka cewa ni'ima ce daga Allah kada ka ce komai na Allah ne amma banda tayar mota wai tayar mota ta bature ce to shi baturen da me yayi shi da me yayi tayar mota yau da tayar Allah subhanahu wataala ce wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidu wa manafi'u lin-nas zuwatul hadid Allah ya sauko da karfe ruwan sama da kake gani ana ruwan sama da karfe da zinari da azurfa da man fetur da duk wani albarkatun ƙasa daga sama yake zuwa wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adu a sama arzikin ku yake da abinda ake muku alƙawari na aljanna shi ma yana sama a gane kamar da muka yi a baya wa anzala mene bunga libasan yuwari sau'atukum warisha Allah ya saukar da sama daga sama tufafin da muke sa Allah ce daga sama ya saukar da shi haka ma kayan kwalliya da muke irin zobe da abun nan duka daga sama ne kamar yadda suratul ra'd ta faɗa Allahu anzal minas sama'i ma'an fasalat awdiyatu bi qadariha Allah ya saukar da ruwa daga sama sai kowane rafi sai ya ɗauki ruwan gwargwadonsa idan kwata ko kwata ta cika da ruwa dole zubar da shi za ta yi to sai ya zama Allah yana kwatanta saukar Qur'ani da saukar ruwan sama sai yana kwatanta kwakwalan mutane da rafuffuka to gwargwadon yadda kwakwalwarka take da girma gwargwadon yadda aka fahimci Qur'ani da wahayi gwargwadon yadda take karama gwargwadon da kwakwalwarka za ta yi rejected ɗin Qur'ani ana tusa mata Qur'ani tana cewa memory full akwai wanda bai iya ɗauka Qur'ani wa ba aka zaru nasi illa kufura saboda memory ɗin shi ya yi ƙwarabbai bai ɗauka Qur'ani ka gane akwai virus yana rejected ɗin Qur'ani sai ya ce to fasalat audiyatun bi qadariha fa hata malaz sailu zabadar rabiya sai wannan rafi din sai ya dauki kumfa mai karuwa shine rabiya mai karuwa in aka ruwa sama za ga ruwan yayi kumfa to ana gwada misalin gaskiya kuma da ƙarya ana sai ce
fa amma zabadu fa yadhhabu jufa, amma ita kumfa sai ta tafi banza, iska sai ta kwashe ta. Wa amma ma yanfa'un nasa, amma abin da ke amfanin mutane fa yanfusu fil ard, sai ya zauna a ƙasa. A gane, sai ku sha, ku yi wanka, ku yi sukola, ku ba dabbobin ku yi ɓannan ruwa, duka Allah ya ce ga ku je ku ci gaba da yi ba matsala. Sai ya ce wa min ma tuqiduna alaihi, haka finnari, haka ma abu ne kuka hura wuta a kai shi a cikin wuta. Ibtiga'a hilyata, dan neman kwalliya, aka gino zinari da ƙasa zuwa za a makera a sa ta wuta, ai ta ba ta wuta sai ta narki, sai kumfar zinarin sai zo sama, ainihin zinarin ko mai kyau rilwan din sai kwanta ƙasa na zinari ko na azurfa. Sai ce au mata'an, ko kuma na jin daɗi. Kaga shi ma ƙarfe shine mata'an din, da za a yi takobi, a yi lauje, a yi wuka, a yi ƙofa, a yi gado, a yi menene zabadun mislu, shi ma zai yi kumfa irin shi, saboda ƙarfe shi ma ƙasa ake gino shi. Aka gino shi ƙasa saboda rashin kyan shi, sai bature yana ce mashi pig iron, yana kamanta shi da alade, yana ce mashi pig iron. To sai an je makera shi ma an yi ta zuga wuta, an narke shi, kashin makeran ya taso sama, ainihin karfen metal din ya kwanta ƙasa, da shi ne za a yi mota ko za a yi kaza, za a yi kaza. Sai ka ce nasara a Allah subhanahu wa ta'ala ne ya yi mana ni'ima. In kun tuno farkon suratul baqara, wa allama adamal asma'a kullaha, Allah ya sanar da sunaye ga annabi adam dukkan su, duk abin da za a amfani da shi tun farkon duniya sai da ya faɗi sunan shi, kuma ya faɗi amfani shi, har da jirgin sama da wannan hansar da muke amfani shi, da wani abu da za a yi nan gaba wanda mu za a yi shi ba mu san cewa ba lokacin mu ba ne. To duka an gaya ma annabi adam, kuma yana kwakwalwar annabi adam. To mu kuma da aka halice mu sai aka samu mu a tsatson annabi adam. To duk wanda ya kwaso wani ilimi daga kwakwalwar annabi adam ta yin wani abu, to in ya zo duniya, kafin ya bar duniya sai ya yi wannan abu zai fito ta hannunsa ne, tun da dama an riga an sanya ilimi a kwakwalwar annabi adam. Amma yanzu wa'annan abubuwan ya za su zo duniya automatically ne, Allah zai dubo su daga sama? A'a, sai dai wanda ya kwaso wannan ilimin da kwakwalwar annabi adam, in ya zo biye da zai ya haɗa shi, sai ya haɗa shi. An ce wanda ya fluorescent ya yi tirayin ɗin yin fluorescent ɗin, wannan gwalab ɗin mai tsawo haka sau 999 yana filin, sai a na 1000 sannan ya ci nasara ya fluorescent, wanda can da ba a san da shi ba, kuma yanzu bai yiwuwa ya mutu ba a yi shi ba, saboda Allah ya kaddara zai zama ni'ima gare mu, kuma shi ne zai yi, kuma ta karkashin shi ne ni'imar za ta zo. A gane, sai da ya tirayi ya sha wahala har sau nawa, sau 999 na 1000, sannan ya samu yin fluorescent. Ta kuma yanzu in ka je wajen mai saya, ka ce da Allah abun da kuke sauwa kaza, a gane kamar a banza samu shi, kai baka san wanda ya shi ma wahalar da ya sha ba, wanda ya kirkiro shi. A gane, yana gaya maka kaza ne gaskiya, kai kuma kana cewa ya maka rigi, ka san wahala haka aka samu shi ba. Amma dai duka mi nake son gaya mana, ni'imomi ne da Allah ya mana kala daban-daban. To duk wanda ya kwaso wannan ilimin tun da kwalwa annabi adam, to shine za a samu mai ni'imar ta hannunsa. Kun ga yadda aka yi mami annabi dawud yana yin wannan riga da wando na ƙarfe wanda yake da kibari, maganin mai yaƙi. A gane, yaƙi. Saboda haka har yanzu ana yin bullet proof. To kaga wannan ma ni'ima ce, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kazalika yutimma ni'matahu, haka Allah yake cika ni'imominsa kai, alaikum akanku, la'allakum tuslimun, domin ku miƙa wuya ku musulunta. A gane, haka Allah yake ga mana domin mu musulunta, mu bi Allah. Tun jiya na gaya mana cewa idan ka ce ma mutum ya yi kaza,
ko ya bar kaza me zai fara tunani wai wace ya kake tsina na mashi kai ke ciyar da shi ko kai ke shayar da shi ka same shi da haƙorin shi 30 ka zo kana mashi mi gobe cewa ya yi kaza ko ya bar kaza sai fara tunanin haka ka gane cewa me kake tsina mashi yasa gwamnatin Najeriya take ta filin wajen cin nasara ga wasu abubuwa sai ta zo ta ce ma mutane za ta yi musu allurar polio za ta yi musu corona za ta yi musu rigakafin menene kuma a gane shan inna shine dai polio din sai shi mutum ya ce a wajen matata zai aure ba gwamnati ba ta mawa kuɗi ne aure ba a gane da matata za ta yi wa asibiti sai an mata aiki 30,000 na biya kuma gwamnati ba ta biya ba a gane sai bayan na samu ɗan ina ce da ɗana kuma a ce wai za a zo a yi mishi allura polio ba a sanya aka yi na same shi ba a gane sai ya zama gwamnati ta kasa samun nasara saboda mi ba ta yi abun da ya kamata ba ce ta yadda sauran ƙasashe ke yi ka gane ga kwalta ta yi mai kyau sannan ga ruwa famfo duk lokacin da ka buɗa sannan wuta ko da yaushe sannan kuma in ka je asibiti wasu ƙasashen in kai ɗan ƙasa ne idan ka je asibiti duk kayan ma da ake bukata na jariri a asibitin za a tattaro a baka gaba in mata ka kai wa asibiti ba wai ma kuɗin tiyata ko kuɗin menene ba duk abin da ake jariri ke bukata da uwar jariri ta haɗa uban jaririn ma duka sai an haɗa an bar shi gwamnati ta riga ta ɗauki wannan nauyi ko nan saudiya haka suke yi ina fata an gane ashe kenan inda gwamnati ta sani da akwai abubuwa na ni'imomi da za ta yi matalakawa da ta ce mashi kaza zai karba ne to ba ma wai sai an tsaya jani'in jaka ba amma sai ka ji wani an ce mutane uku sun wuce da tiriliyan 3 sun raba mutane 7 sun wuce da kudin najeriya wanda za a yi university 10 ko kuma university 3 a Najeriya a shekara 10 da duk abin da ake so a university da kudin daukar nauyin ɗaliban za a shekara 10 duka da wannan kudin ba wanda ya biya ko sisi ana ta graduation din student amma kawai mutum 7 ko ku sai gaba da wannan kudin komi a ce maciji ya haɗe kudin yawa ya haɗe 8 biliyan a gane a najeriya ne guguwa ke wucewa da tiraktoci da tirakto wai kuwa iska ta wuce da ita to kaga duka najeriya ake samun wannan abubuwa to kaga dole a samu mai tutsu da turjiya daga mi daga talakawa to shi allah sai ya ce ni na farko ni na halicce ka ba kai ka samu abin da za a halicce ka ba na biyu ni ne na baka rayuwa baka san inda na samu rayuwan ba na uku ni ne na baka hankali na hudu kuma na baka lafiya sannan kuma sauran ni'imomin na Allah na baka har yanzu baka mutu ba saboda yunwa amma duk da haka jin haushin Allah kake wai bai maka komai baka aljihun bayan baka to da Allah ka tashi ka daina tafiya bisa bayan ƙasar Allah ƙasar ma ta Allah ka daina tafiya tunda Allah aljihun bayan baka ƙasar ta Allah ce ai iska da kake shaƙa mi ta Allah ce hasken da kake gani na Allah ne rayuwar ta haka ta Allah ce hankalin naka na Allah ne lafiyar da ya baka ko bai baka lafiya ba halittar da ya maka da rayuwa da ya baka da hankali da ya baka wani abubuwa uku dole kai mi ka bauta masa har sai hankalin ka ya wa abudu rabbaka hatta ya kace ka ne aya ta 99 ko 90 saboda haka Allah ya maka ni'imomi in ka ce in mutum yana maka cewa ka yi kaza ka bar kaza sai ka fara tunanin mi wai wata tsaya ce a wurin ka shi me yake maka shi ke ce da kai shi ke sha da kai to Allah ce duka shi ke maka ba ma haka ba shi ya halice ka shi ya baka rayuwa shi ya baka hankali saboda haka la Allah kun tuslimu dan ku mi kawo Allah bai halice mu karazu ba lam yatarukuna hamla bai ban mu karazu bal arsala ina rasula ya aiko manzo zuwa gare mu man ata'ahu da khalal janna wanda ya masa bai ya shiga aljanna wa man asahu da khalal na wanda ya saba masa ya shiga wuta wa dalilu qawluhu ta'ala inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'auna rasula fa akhadnahu akhadha bila mu aiko mu zuwa gare ku
yana mai shaida akan ku kamar yadda muka aika manzo zuwa ga fir'auna sai fir'auna ya saba wa manzo sai muka kama shi kamu mai karuwa annahu yuraduna alaiha guduwan wa ashiya thumma yawmal qiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab yanzu ana ta musu azaba safiya da barici azabar kabari na tashin kiyama sai a ce ku shigar da wa mala'iku ku shigar da jama'a fir'auna mafi tsananin azaba a duniya ba duka Allah ya mana wannan nemomi ne dan mu ya amfani da hankalin mu yi izina mu miƙa wuya zuwa ga Allah wa man mene man aslama wajhahu lillahi wa huwa wane ne ya fi adalci ya fi gaskiya ya fi daidai kamar wanda ya miƙa fuskaci zuwa ga Allah alhali kuma yana mai imani me yasa aka faɗi fuska saboda duka jikin mutum yana mu fuska biyayya ne saboda a fuska ne kunnuwa suke a fuska ne idanuwa suke a fuska ne hanci yake a fuska ne baki yake duka komai menene fuska take controlling din jiki sai abinda ta gani ko ta ji ko ta ɗanɗana ko ta shaƙa shine jiki zai filin kuma zai biyayya a kai sai ya ce fa'in tawallau فإنما عليك البلاغ المبين يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون فإن تولوا إذا suka bada baya duk da bayanin wa'annan ni'imomi da Allah ya bana fa inna ma alaikal balagul mubin to abin da ke kanka shine ni isarwa wanda yake bayyananniya idan ka isar kowa ya ji to kai ka gama naka yanzu kuma dabara ta rage ga mai hawan kura in ya ga dama ya hau haka nan in kuma ya ga dama ya sa takunkumi sai dai ka gama naka yawa to saboda haka duk wani mai wa'azi shi ma mai iya kashi fada in ya faɗa to shi ya gama nasa ba kamar yadda boko haram suke yi ba a gane su ce ni sai juyin hali su kashe mutum wai cewa ba a yi shari'a musulunci ba su kashe su kone police station su yi kaza wannan ba abin da aka aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kenan ba shi bane abin da aka aiko shine mai wa'azi kawai yawa in ya isar to ya isar la ikraha fi dini ba tilasta a addini saboda haka abin da boko haram suke ba daidai bane kuma dama mun san arna ne suka tsara shi kuma suka yi sponsoring ɗinsu amma dai akwai wa'inda kuma su ba san sharrin da ke ciki ba suna ganin kawai jihadi za a ko kaza a gaya mani wane ne ya taba cewa wanda ya mutu lokacin da ba a shari'ar musulunci dan wuta ne ina taba jin an faɗi haka duk wanda ya mutu lokacin da ba a shari'a musulunci da mutane wa ya taba jin an faɗa ko wa ya taba faɗar haka ko kuma cewa in mutum ya mutu a lokacin da ba a shari'a musulunci ba zai shiga aljanna ba wa ya ce haka da za ka ce dole kai sai an kashe-kashe sai an ƙone-ƙone duk wanda ke makaranta duk wanda ke aikin gwamnati a harbe shi ya mutu ka gane dole sai an shari'a musulunci wa ya ce maka in ka mutu ba a yi shari'a musulunci ba wuta za ka wa ya taɓa cewa haka cikin malamai cikin magabata ina aka samu haka albani allah ji kansa yake cewa daga cikin falala allah da rahamarsa allah bai sanya cewa shiga aljanna ba sai ka shiga aljanna a lokacin da ake shari'a musulunci ba sahabbai nawa ne suka mutu kafin a kafa daular musulunci a madina su ya za a yi da su ina fata an gane saboda haka wannan ba mi bane ba sharadi bane in an samu daula ta musulunci to wannan ribar kafa ce kura ta taka gari ta ce to bari a haɗa da wannan shi ma ba za a bar shi amma ba wai dan ya ishe ta ba ina fata an gane abin da yake kawai man aslama wajhahu wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin
waye ya fi kyawo ga addini kamar wanda ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah wa huwa muhsinin kuma yana yi don Allah. Allah ci ba wanda ya fi wannan kyawun addini. haka shi ne kawai abun nan. man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna nakira. duk wanda yayi aiki na kware, namiji ne ko mace ce, alhali yana da imani da Allah da ranar ƙarshe da Qur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato manzanni da littattafai da yini na ƙarshe da kaddara alkhairi ta da sharrin sa da kuma ya da Allah da mala'iku, to na mutumin ai zai shiga aljanna wala yuzlamuna naqira. ko da wato zaran da ke cikin tsaguwar ƙwallon dabino shine naqira, ko shi ba za a cuce ka ba tashin kiyama. in ka fara dabino, to ƙwallon dabino in ka cire wannan takardar, to akwai wani zare da dabino yana da wata tsaguwa, to wannan tsaguwar zaren da ke ciki shine naqira, ko daidai shi ba za a cuce ka ba. ballantana ma kwace maka lada kamar girman kwayar dabino, ko kuma kamar ladadaki ayyukan da kai ta yi ladadaki da yawa. ina fata an gane, za a baka lada ka cicicip, ka gane ta kwayar dabino da ka bada, ko rabe shi ko menene ma cicicip ba za a cuce ka ba. aljanna za a baka ta daidai aikinka, amma ba ce sai ka yi ba, sai ka yi shari'a musulunci ba, sai ka je ka kona police station ba, sai ka je ka rusa fada ba, ka rusa gwamnan house ba, ka kona abun ga a titi ba, ka harbe duk wani mai kaza, duk ba wanda ya sa ka wannan. a gane wannan ba aikin Annabi Muhammad bane sallallahu, ba karantar wasa bace, ba addininsa bane. ko da an yi shi da sunan musulunci, to nan addinin mai tatsine ne. a gane addinin Muhammad Yusuf Maiduguri ne. a gane na yin boko haram mami ba ga boko yare ne, to hausa ma haram ce kenan, larabci ma haram ne kenan, tun da yare ne. yanzu su China suna kere-keren su, duk abinda tura suna yi hafe da haka, kuma da chinanci suke ba da turanci ba. ina fata an gane, akwai kasashe da dama ba ruwansu da turanci, ba abin da ya shafi da turanci, kuma suna yin abubuwansu. to sai a ce abun nan. to yanzu ni a ƙur'ani in na gano yadda ake wani abu a cikin ƙur'ani sai na je na yi, to daga nan kuma sai a ce ƙur'ani haram, tunda ko da ban yi shari'a musulunci ba, yanzu ba zai iya gano wani abu a ƙur'ani ba kuma in yi shi. a gane boko daban, shari'a daban, kere-kere daban, kaza daban. ga Annabi Dawudu ba makeri ba ne? Annabi Dawudu makeri ne, amma kira daban, wajen cin abinci ne. sannan kuma yawa mulkinsa kuma sarki ne, masarautar shi kuma daban. ina fata an gane. saboda haka ba daidai ba ne abinda 'yan boko haram ke yi. ba ma wanda ya ce ka je ka ware kanka daga cikin jama'a, sai dai in abu biyu zai faru, wanda ayatai 20 ta gama a suratul kahfi. mai Allah subhanahu wata'ala ce innahum in yadhharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim falan tuflihu idan abada. in dai baka gudu baka bar gari ka koma ka ware kamar da yan darar Islam din nan suka yi, na farko za a jefe ka mutu, tunda an hana jam'in sallah, an hana azumin Ramadan da rana, an hana kiran sallah. duk wanda gani ma musulmi kashe shi ake, ko kuma ka koma kafirci, kai kuma kana tsoron mutuwa, to lokacin ya halatta ka gudu. ina fata an gane. amma yanzu mutane suna buƙatar ka karantar da su, suna buƙatar ka musu wa'azi, suna buƙatar ka musuluntar da su, wasu zuwa suke ma su musulunta, amma kuma kai ka tashi ka koma daji can da kai sai tsuntsaye, wai kai shari'a musulunci za ka yi. haka wannan ba daidai ba ne. to ka ban mawa da awa, sai Allah ya ce ya arifuna ni'matallahi, suna sanin ni'imar Allah, sun san ba mai yin ta. in ka ga musu Jesus ba shi ke yayi duniya, ba shi ya kaza ba, sai su ce sun yadda, amma dan Allah ne.
shi zai cece su. To kaji ai ga maciji ba abin sa'u wani za su alaka ibadi a nifa ne karibun direct za ka roƙi Allah ba Jesus ba gajimare ba tare ba bakan gizo ba magiro ba, ka roƙi Allah directly. Ga maciji ba abin da ya arifuna ni'matallahi, suna sanin ni'imar Allah, thumma yunkiruna hasan sai su musanta ta, wa aktharuhumul kafiruna, ko mafi yawancin mutanen duniya kafirai ne. Kamar da muka yi sautin Yusuf a baya, wa ma yu'minu wa la yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushriku. Mafi yawancin su ba sa yin imani da Allah, sai dai kaga suna yin shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. To lokacin da muka sa yayi, insha Allah wannan za mu dakata, sai kuma tambayoyi. Jiya na ga an rubuta tambayoyi, to zan so ko da a gurguje ne a yi, ko da minti 5 ne. Alhamdulillah, Allah ya saka malam. Wajen gyara Alhamdulillah, Allah ya saka malam. Ana wannan sadaka masu sauraro a kida ya kai wa ta kawo mai gada. Ya tambayoyi, da za a kuma kai cika salamu alaikum wa Allah ya ce wai ana iya hukunta mai zina mazinaci ta hanyar kama shi da CCTV. hanyar kama shi da mi? A'a, ba a kama mazinaci da CCTV da duk wani wata na'ura ta baturi. Ba a haka, sai dai da mutane. Sai ka samu mutane guda 4, kai ne na 5. Ina fata an gane, kai ne na 5. Sannan kuma sun gan shi kamar maci a cikin abubuwa, kuma su mutane su zama adalai. in alƙali bai zai da adalci su ba, sai ka samu adalai kuma da za su yawa cewa su ma adalai ne. Ina fata an gane. To ba a yin haka ga do abin nan. Ko da mace tana da ciki sai a ce a je a wanke cikin, shi ma ba a aiki da wani. Ko kuma a yi sikanin cewa mace ta yi zina, ana so ta yi aure, bari a je a yi sikanin a ga ko ba ciki, ko kuma a zubar da shi. A'a, sai in aka zubar da shi, bayan an zubar sai ta yi jini 3. sikanin din ba zai tsaya matsayin cewa ba ciki ba, sai an ga jini, ta yi istibra'i da jini. Ina fata an gane. Saboda haka wannan na'urorin baturan ba za a yi ba za a amfani da shi ba. Ana iya haɗa wannan abu, a gane yadda waya take a yanzu da kwamfuta. Ana iya ɗauko fuskar wani a haɗa da fuskar wani ya yi zina, sai a sa fuskar wani a ce shi ne zina, kuma ba za a gane ba. Kuma an sha yin haka, a gane. Wata mata a Fatakwal da ta ga yadda mijin wata ke kawarta suke ɗasawa da kawar, ta ɗauko hoton fuskanta ta sa a wajen wata mata da ta rungume wani namiji, kuma har ta sa a Facebook cewa ga matar wani ta rungume wani namiji. Kuma da aka je aka bincika, sai zan ba haka bane, kuma bayan miji ya saki matan. To saboda haka wannan ba daidai bane, ko ma ya ne ba za a haka ba, sai da abin da shari'a ta sa kowa za a amfani da ba daidai ba ne wannan, sai da izinin mijinta. Idan mijin ya ba ta izini kafin ya sake ta, kuma sakin bai ta 3 ba,
to tana iya ta ci gaba, amma in ba haka ba ba za ta fita ba, saboda har yanzu tana nan matarsa ko da ya sake ta ɗin. Ina fata an gane. In ta zama tana fita ba da izininsa ba to yana iya cewa min ta fita daga gidan shi ta koma gidan iyayenta, tunda ba zai iya ya mata magana ta ƙi da fita illa an yi atina bi fahishatin mubayyana. In kuma ma ta koma gidan iyayenta din ne take zuwa islamiyya ba daidai ba ne a gane, tunda dai mata aure ce, sai in dama tana zuwa islamiyya a gidan to za ci gaba da zuwa, tunda ba mutuwa ya ba yana nan da ransa. wallahu ta'ala a'lam. wannan ce da Allah malam ne ne fasara wayannan jumlolin, yace wala bi hikmatu min ihdin da kuma wani ja'ifa wala bi wala bi hikmatu wala bi hukunatin ko hukuna hikinatin ko hukuna ya kamata mai shimawi ne kawo abubuwan min ihlil. Wasu na cewa hutu na allura, aka ma allura ka ji ɗaci a nan wurin. Wasu kuma na cewa hukuna shine amma mutum ɗure ta kusuwa a zakar, in ya shiga jikinsa wannan bai karya masa azumi ba. Suka ce ihlil ɗin shine kafa a zakar. Wasu kuma suka ce min allura a gane, in aka maka allura ka ji ɗacinsa a nan to azumin ka bai warware ba. Sai na me na biyu wa duhunu ja'ifa da kuma mai na raunin ciki, kan mutum a fasa masa ciki ga hanji waje, to sai ya zama ana shafa mai a wurin, to wannan man da ake shafawa bai mi ba bai warware masa azumi ba. kada a ce ai man ya shiga cikin ciki, da bai shiga cikin hanji ba. Ina fata an gane, kila man shanu ne ake shafawa ko man gyada ko wani mai da, tunda an ce duk abin da ya shiga cikin ciki ya bata azumi, to shi wannan man ai bai shiga ba cikin hanji ya shiga ba. Ina fata an gane, kamar wanda ake mashi aiki a asibiti ake shafa mashi mai da sauransu, ko da ya shiga cikin jikinsa inda aka mashi dinki wannan bi azumin shi bai kare ba. wallahi ta'ala wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ce Allah ya jama'a da nisan kwana tare da imani da alƙiyami. Ita bai da ita ce shi mutum zai iya sallar tarawih da matarsa a hali yana jin ana sallah a masallaci, wai saboda idan ya barta ba za ta samu yin sallah da tarawih ba. na farko dai ya halatta in yi haka, amma sai ya zo ya yi sallar isha'i a jam'i sai koma tarawih da ita. Na biyu, yin sallar tarawih a jam'i ga maza da mata shine sunna. Maza da mata su je jam'i masallaci. Haka Umar bin Khattab da ya sa Tamimun Dari da Ubay bin Ka'ab suka zamo limamin maza a cikin masallaci a nasarar tarawih, sai ya sa Abdullahi bin Busuri sai ya zamo shine limamin mata a harabar masallacin a nasarar. Saboda haka abin da yake sunna da shi da matan su zo masallacin, ko da babu a cikin masallaci ko zaka masallaci a kwallon wuri sai ta zo ta yi jona da ta sallah, abin da ya fi kenan. Amma in yayi wancan bance bai yi ba yayi, amma dai ladar ba ta kai da sunnan tuwar bai kai da cewa da shi da matan su je masallaci ba, a yi jam'i tare da su. wallahu ta'ala wannan ya ce assalamu alaikum wa alaikum. ya ce a wajen da shari'a how can I make intention of Ramadan fasting and best prayer or prayer we want to break fasting Ni da mutum zai in zai dauki azumi a zuwa buɗe baki dai ba kare azumi ba. In mutum zai niyya na farko ya tabbatar da an ga wata da confirmation ɗin sarkin musulmi, sannan ya zamo kafin ƙullo alfijiri ko da minti ɗaya ne, ya yanke a ransa cewa min gobe ɗin nan zai ci gaba da azumi ba tare da contemplating ba, wato tare da bitan kuma ba. Kada ya ce ko in yi ko in bari ko in yi ko in bari, in ya ta yin haka har alfijiri ya keto to kaga bai yi niyya ba ke, ko da ya ce ba alfijiri ya keto ci gaba zai ci gaba.
to ta da azumin farilla ne ka gani ya ci ba sai ya yanki ya ce tsaf cewa gobe zai azumi a ransa ya ɗauka haka ko ka da kafin kullu a fijiri da sakon ɗaya ne to kaga niyyarsa ta yi ba zai yi da baki ba wani yanzu mai zai ce wani yanzu wayar qasdu bil qalbi ita ce nufi da zuciya wa huwa nufi da zuciya shine an yi nuya bi qalbihi yayin niyya da zuciyarsa ba da baki ba ina fata an gane mun sha yin wannan tuni sannan addu'a da ta inganta ko tafi wajen buɗe baki in za ka ci abinci za ka buɗe baki sai ka ce bismillah bayan ka gama kwata-kwata sai ka ce zahabar zama wa tallatar uhu wa sabatar ajiyar insha Allah zahabar zama kishin ruwa ta tafi kishin ruwa ya tafi wa tallatar uhu kuma jijiyoyi sun saki wa sabatar ajiyar insha Allah kuma lada ta tabbata insha Allah da Allah wannan ita ce addu'ar da ta bi tafi inganci kama hadisi 991 a cikin irwa'ul galil fi takhrij hadithi manar sabil an inganta shi a ciki wallahu ta'ala Allah ku kasance da mutum take kuma ta kuma bibiyo da mun ma ga ko mun ta kuma ta bari gida da kaje da ne da kuma ta kuma da ne da wa matanna lahu bi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa dhiyatina wa ba'dina وجعل الوارث منا وجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحم فينا ولا يرحمنا يا ارحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.